An kama wani yaro da ake zargi da kasancewa mai bada rahotanni ga masu garkuwa da mutane a unguwar Makirar Gandu da ke garin Birnin Kebbi. Bayanai sun nuna cewa matashin ya shafe kusan shekara guda yana nuna kansa matsayin kurma, wanda baya magana, duk da cewa zahiri ba kuma bane yana ji. Rahotanni sun bayyana cewa yana yin haka ne idan yana cikin jama'a domin kada a zarge shi ko kuma a yi shakku a kansa. A cewar bayanan da aka samu bayan kama shi, matashin ya amsa cewa su uku ne aka turo su a cikin unguwar domin tattara bayanai kan wasu mutane. Haka kuma ya bayyana cewa mutanen da suka koya musu yadda ake amfani da yaren kurame suna zaune ne a garin Harasawa da ke cikin garin Birnin Kebbi. Rahotanni sun kuma nuna cewa asalin matashin daga jihar Neja yake. Masu lura da al'amuran tsaro sun jaddada cewa masu ba da bayanai ga masu aikata laifuka na iya zama babbar barazana ga al'umma, domin sukan taimaka wajen sauƙaƙa aikata miyagun laifuka. Saboda haka an buƙaci al'umma da su ƙara sanya ido tare da yin takatsantsan da baƙi ko kuma sabbin mutane da ke shigowa unguwanni, musamman idan ba a san su sosai ba ko kuma ba a san inda suka fito ba.